Bismillahirrahmanirrahim. A ci gaba da bidiyon mu, wannan shine bidiyo na 4. Ka buɗe file ɗin da muke aiki da shi a wancan bidiyon, sai ka zo open, sai ka taɓa sunan da kai saving da shi, ka taɓa file ɗin sai ka buɗe mu ci gaba. Za mu tashi a wannan paragraph ɗin zuwa ƙasa, inda muna da insert tab wanda shine za mu yi bayanin waɗannan abubuwan. A farko muna da cover page wanda shine ake sawa a farkon document, kamar misali irin na bangon littafi ko kuma na irin brochure ko na wani abu haka, wanda shine page na farko. To ga sunan suna da shi kala kala, sai ka zaɓi wanda kake so, sai ka zana misali ka ɗauka wannan na farkon, wannan na ƙarshe kenan. To zai komar da kai farkon document ɗinka, sai saka maka wannan abun. Misali idan muka rage girman wannan, muka rage zooming ɗin shi, za mu ga gaba ɗaya pejin nan, wannan ne peji na farko ɗin, ga abin da ya bamu. Sai nan wajen document title, sai ka saka sunan da za ka samu document ɗinka, sai kuma subheading kenan, sai kuma wannan Abdulsalam sunan ka kenan, author ɗin ko wani abu, sai kuma company ne. To wannan kenan, bari mu zooming ya dawo 100%, sai mu ci gaba mu je paragraph ɗin da muke akai. Wannan paragraph ɗin, abu na gaba shine muna da blank page. Idan kana cikin rubutu sai kake so ka je peji na ƙasa, ko kana so ka sake samun wani peji a tsakanin wannan rubutun da wannan, misali a nan gurin bari na danna enter sai ya sako ƙasa. Misali nan space ɗin kana son peji ƙwaya ɗaya, sai ka zo wannan blank page ɗin sai ka taɓa shi, zai raba wancan rubutun da wannan rubutun, zai baka peji da yanzu wannan rubutun ga su a wannan pejin, su kuma wancan ɗayan rubutun ga su a wani peji na ƙasa. To sai kuma yanzu muna da peji ƙwaya ɗaya a tsakiya, shine blank page ɗin kenan. To sai kuma bari mu undo, sai shi kuma undo ko ka danna Ctrl Z ko wannan wajen. Sai muna da page break. Shi kuma page break kana cewa ne ya raba maka tsakanin wannan rubutun da wannan rubutu, kawai ya kai maka wannan paragraph ɗin zuwa ƙarshe peji na gaba. Idan ka zo nan sai ka danna wannan page break ɗin, ya kai maka wannan rubutun ƙasa. Bambancin blank page da page break shine shi wancan blank page ɗin zai saka maka wani peji ƙwaya ɗaya ne sabo, wanda ba komai a ciki a tsakiyar rubutunka. Shi kuma wannan break page ɗin shi kuma zai kai maka rubutunka ne ƙasa, ya kai maka shi sabon peji. Idan muka undo muka dawo bayan nan, wasu idan suka zo za su yi rubutu suna so su kai wannan can ƙarshe ko sabon peji, ko suna so su fara rubutu a sabon peji, sai su rinƙa danna enter haka har ya je ya sauka wannan pejin. To kawai maimakon ku yi ku danna wannan enter ɗin, sai dai kawai ku zo wajen sai ku danna wannan page break ɗin nan, zai kai ku can ƙarshe, ya kawo ku sabon peji kenan. To kuma za ku iya musu settings daban-daban. Ina jin za mu haɗu kamar a layout dai, akwai breaks ɗin nan, akwai different editing da za ka iya yi bayan ka saka wancan page break ɗin. To sai mu je na gaba, muna da table. Bari mu yi amfani da wannan space ɗin sai mu yi table ɗin. Muna da table a nan. Mun san yadda ake amfani da table, ko yawanci makarantu in za su yi abu suna amfani da table, ko in za a yi timetable na makaranta, ko in za a tsara wani abu, ko za a rubuta sunaye kila da number waya da mai. Sai na farko, wuri na farko a saka number, serial number, sai names, sai phone number misali, ko age ko wani abu. To nan ne za ka zo insert, ka zo table, sai ka zaɓa iya adadin table ɗin da kake so. Za ka ga number a saman nan, to sai ka zaɓa sai ka danna. Za kuma ka iya zuwa nan ka danna insert table, sai ka gaya mai columns nawa zai baka da kuma rows nawa zai baka. Yanzu muna da columns guda 5, row guda 2, za ka iya mai da shi guda 3, wannan ma za ka iya mai da shi guda 7 misali kenan. To menene row, menene column? Column shine yan tsayen nan, shi kuma row shine yan kwancan nan. Yanda nake bambance su, yanda yake mun sauki shine sai in duba a cikin row da column din wani suna ne yake da L a ciki. Misalin ka zo ga nan ga column nan ga row, wani suna ne mai L, wannan L din a miƙe take, to yan column din su ne yan miƙe. Shikenan, kawai da na ga row na san babu wannan L din, to shine yan kwance. Inda ji nake kenan na bambance, saboda wani lokaci sukan dan rudar row da column haka. To sai ka zaɓa, kuma bayan ka saka Ctrl Z na sake sa wani. Bayan ka yi creating wannan table din, za ka iya editing din shi. Za ka iya zuwa wannan wurin ka ja shi ƙasa, ka ƙara mishi girma. Za ka iya ka ja shi sama, ka tsuke shi. Za kuma ka iya zuwa da kuso ɗinka ka janyo wannan, ka buɗe shi nan, wannan ma ka ƙara matsar da shi haka. Za ka iya caccanza su yadda kake so a wannan kenan. Sannan kuma idan in ka zo insert ɗin,
a ƙarƙashin table ɗin muna da kuma draw table. Shi kuma shine misali ka gama fitar da table ɗin ka aka sai ka zo kana buƙatan wani layi a nan, to sai ka zo wannan draw table ɗin sai ka ja zuwa inda kake so sai ka sake Ctrl Z, sai ka zo daidai inda kake so ka ja ka sake, zai baka wannan layin. Idan ma ta nan kake son layin nan zai iya zuwa ya baka duk inda kake so zai zana maka wannan layin. To sannan kuma a ƙarƙashin table ɗin akwai properties daban da zan zo su. Muna nan kan insert table ɗin nan, a ƙarƙashin shi akwai kuma quick tables wanda Microsoft Word ta yi wasu tables haka wanda idan kana so sai dai ka zo kawai ka danna ba tare da ka je kana yi daga farko ba, to sai ka zaɓi wanda kake so kawai ana. Akwai Excel spreadsheet wanda Microsoft Word zai ɗauke ka kai ka Excel wanda kila a can ne kai table ɗin sai ka zawo ka inserting ɗin shi a nan, wanda akwai irin shi ma a wurin chat ɗin nan. In muka zo chat sai mu inda in ka saka wannan statistics ɗin ko information ɗin nan zai iya kai ka Excel. Wannan kenan a table. To kafin mu wuce na table ɗin muna da design da layout. Idan kuka tuna a bidiyon mu na farko na ce muna da menu bar daga file zuwa view ne, amma idan ka taba akwai abubuwan da zaka taba zai ƙara fito ma da wasu options. Idan yanzu na taba table ɗin nan ina da design ina da layout, amma idan na dawo kan rubutun nan zai cire min design zai cire min layout ɗin anan. To mu dawo kan table ɗin mu, ga design ɗin da zaka iya yi ma table ɗinka. Zaka iya bashi wannan design ɗin ko wannan duk wanda kake so sai ka bashi ga sai idan ka danna wannan ɗan arrow ɗin ƙwaya ɗaya ɗin nan zai kai ka na ƙasa ne, amma idan ka zo ka danna wannan ɗayan na ƙasan shi kuma zai fito ma da su gaba ɗaya ne, sai ka zaɓa kalan wanda kake so kawai anan sai ka amfani da shi. Aka amfani da wannan a calendar sai ga nan an sa day month, a saka Monday Sunday ko a rubuta, sai nan a saka kwanakin wata. To duka za ka iya amfani da wannan ka yi table ɗinka. Sannan kuma ga wasu options nan duka in shi nan in kana so ka ƙara ma layin girma ne kauri, to sai ka zo ka yi amfani da wannan. Yawanci akan yi amfani da wannan wurin bambance bayanan da ke tsakanin abubuwan nan. Yanzu bari sai idan ka gama sai ka danna escape a keyboard ɗinka zai cire. Yanzu bari in dawo da wannan normal table ɗin da muke da shi, sai in dawo wannan border ɗin sai in danna girman da nake so. To sai in zo yanzu in danna ma shi Ctrl Z ba na saman ba, wannan layin zai ƙara ma layin girma wanda kake so. Haka za ka yi duk wanda kake so sai ka taɓo wancan abin sai ka zo. Sannan kuma shi kanshi layukan za ka iya zaɓen yaya kake son layin ya kasance. Idan wannan kamar mun yi shi ko kamar a yan corel draw ne muka yi wannan, to duka za ka iya zaɓen abin da kake so a wannan wajen. Sannan ga border style shi ma ɗin sai ka zaɓa, sai fenti da borders duka wayannan settings ne da ake yi ma table, sai ka zaɓa wanda kake so. Sannan bayan design ɗin nan muna da kuma layout wanda an fi amfani da shi. Wannan ɗin nan bari na dawo da shi normal table. Idan yanzu ka zo bayan ka gama wannan abin sai zama kana buƙatar wani row a ƙasan nan, to sai ka zo wannan design layout, sai ka zo layout ɗin nan za ka ga insert below sai ka taɓa zai ƙara fito maka da wani anan. Idan misali kana nan ne kana son wani anan sai ka danna wannan insert right zai ƙara fitar ma da wani anan. Idan kuma a gefe kake so za ka iya zuwa ka zo left kenan zai baka, in kuma ta sama ne za ka iya zuwa ka danna above shi ma zai baka. Duka za ka iya yi. In kuka lura ga handle ɗin ya zo nan, bari mu matso da shi ya dawo ciki. Wannan kenan. Sannan kuma muna da eraser wanda shi kuma zai goge maka layuka ne. Misali ka zana layin da baka so za ka iya dannawa ka goge. To a maimakon eraser nan kuma akwai wani da muke da margin. Maimakon ka sa eraser ka cire wannan layin, to sai ka zaɓa layukan nan guda biyu min yanda ake zaɓa. Idan ka danna shi nan ka zaɓa guda biyun nan sai ka yi right click akan shi sai ka danna wannan merge cells ɗin nan, to zai maka margin cells ɗin da ina ganin kaman ga merge cells ɗin a saman nan. Ko da baka right click ba kana zaɓen sai ka danna wannan merge cells ɗin zai yi. Za kuma ka iya splitting cell, zai raba maka cell ɗin guda biyu maimakon ka je wannan wajen draw table ɗin nan ka zana shi. Duka suna nan. Akwai auto fit. Yanzu misali faɗin wannan da wannan ba ɗaya bane, zan iya zuwa in yi selecting wa'innan sai in zo wannan wannan auto fit na rubutu ne ba nan nake son je ba. Distribute row ko distribute column sai ya raba maka space ɗin su zo iri ɗaya.
sannan yanzu misali bari na yi rubutu a nan in ce in sa haka rubutu sai in ƙara mishi girma kai selecting yanda muka yi a home tab din nan da ka taɓa sai ka zo ka ƙara ma rubutun girma yanda kake so za ka iya canza mai font. To yanzu za ka iya dawowa layout ɗinka shi wannan rubutun za ka iya sauko da shi haka ya zama yana tsakiyar wannan abun ta sama da ƙasa. Za ka iya kawo shi nan ya dawo a tsakiyar box ɗin kenan. Wannan su ma dai za ku iya amfani da shi. Sai kuma text direction. Za ka iya zaɓen text direction ɗinka idan ya rubutunka kake so ya kasance. Misali wani lokaci akan zo za a yi rubutu amma ƙila rubutun ta tsaye ne, ƙila mathematics ne za a rubuta amma space ɗin ya yi kaɗan, to sai kai a rubuta mathematics ɗin ya zo ta kwance haka. To sai ka zo ka yi text direction sai baka kuna ganin kuso ɗin na canzawa ta yanda idan kai rubutu zai rinka tafiya ne ta haka kenan. Sannan kuma muna da cell margin. Wannan cell in kuka lura kuso ɗina ya fara daga nan ba daga nan ba, to za ka iya zuwa cell margin ɗin nan ka rage shi ka ce ga inda kake so ya fara, to wannan kuso ɗin zai ƙara raguwa. Wannan margin ɗin kai wanda margin ɗin mu na gaba ne yana layout ne, za mu zo margin gashi nan anan, wannan kuma na entire document ne, shi kuma wancan na tables ɗinka ne kawai. Na ga kamar ina yin sauri, inda mutum bai gane ba sai mun magana sai in ƙara mashi bayani. Sannan muna da selecting. Idan ka zo za ka yi selecting wannan abun kamar yadda ce za ka iya double clicking ko ka zo ka yi taɓa gefen nan zai ma selecting. To za kuma ka iya zuwa wannan selecting sai ka danna select column zai ma selecting column ɗin gaba ɗaya, ko ka zo ka danna select cell sai ma selecting ɗin shi, ko select row sai selecting row ɗin gaba ɗaya, ko kuma select table sai selecting table ɗin gaba ɗaya. To wannan ina jin abin da ya shafi table kenan. Sauran sai mu haɗu a bidiyo na gaba, tunda wannan muna ɗan basic abubuwa ne da ya shafa table haka. To mun gama da table kenan sai kuma picture, inda za ka inserting picture za ka saka hoto a cikin Microsoft Word ɗinka. Idan kana ma wasu aiki ne to kuma akwai hoton da za a saka, sai ka zo wannan picture ɗin ka danna shi, kana danna shi zai baka inda za ka je ka ɗauko picture ɗinka. Misali bari in sa wannan design ɗin da na yi, bayan CorelDRAW sun san wannan design ɗin mun yi shi tare da su a bidiyon na a YouTube channel ɗinmu. To kamar wannan design ɗin yanzu wannan hoto ne muka saka a cikin wannan Microsoft Word ɗin. Idan ka saka hoton kana ƙoƙarin misali ka matsar da shi haka, za a ga yana ƙoƙarin ƙin yi, saboda yanzu wannan hoton zai rinka baka wahalan matsarwa haka, difficulty, saboda akwai settings. Wannan abin da kuke gani shine za ka yi wrapping, wato yana makale da rubutunka. To shi ma din yana da format anan, ga canjin da za ka iya yi ma hoto anan. To abin da za ka rinka yawan yi shine wannan wrapping din. Yanzu yana inline with text, ta yanda idan da zan yi resizing in rage ma hoton nan girma haka, idan na kai shi wajen rubutu, bari na sauko da shi ƙasan nan, idan na kawo shi nan za ku ga ya haɗe da rubutun. Wani lokaci za ku ga akan yi amfani da shi wajen yin reader ko jarida haka, sai ku ga an ɗan saka hoto anan a gefen shi akwai rubutu. To a nan ne za ka zo text wrapping sai ka zaɓa wanda kake so anan. Kun ga kamar yanzu ga wannan, duk inda ka sa shi zai shiga. Idan ka kawo shi ƙarshe shine rubutun za su zama suna nan, ta yanda idan yanzu na zo nan wurin danna wannan justify ɗin nan da muka yi a wancan bidiyon, za ku ga yayi kalan yanda muke gani a jarida, ga rubutun nan anan ga kuma hoton mu anan. To sannan a format ɗin a under text akwai tight, za ka iya zaɓa, akwai kuma true kenan, da shi ma ɗin zai rinka aligning ne da wannan rubutun. Sannan kuma muna da top and bottom, shi kuma zai tsaya tsakanin su. Sai kuma behind text, shi kuma wannan rubutun za su hau kan shi wannan hoton kenan. Sannan kuma muna da in front of text, shi kuma zai hau sama, wanda an fi amfani da wannan saboda wannan ne zai baka daman ije hotonka a duk inda kake so. Wannan in front of text din kenan. To ga sauran nan move with text, fix position on page, duka za ka iya duddubawa da kanka sai ka ga. Sai ga position, a ina kake so ya tsaya, za ka iya zuwa ka zaɓa position ɗinka ko anan ko anan, duk inda kake so zai je zai tsaya. Wannan kenan. To sai ina jin akwai bring forward, akwai yanzu idan da zan yi copy ɗin wannan, ko kuma bari mu ƙara shigo da wani hoto, insert, sai mu zo picture,
sai mu sake ɗaukan wani, misali mu ɗauko wannan katin auren da shi ma na designing. Yanzu ga hoton nan shi ma ɗin da sai mu rage mishi girma haka. Text wrapping in front of text, sai mu rage mishi girma. To yanzu ga shi ga wannan ɗayan hoton. To sai zama yanzu wannan hoton na katin auren yana rufe wa'incan design ɗin. To yanzu in kana so ka saukar da shi ƙasa sai ka zo wannan bring send backward ɗin nan sai ka taɓa shi zai sauka ya je ƙasan wannan. Don kuma kana so ya taso sama sai ka zo ka danna shi, ka zo format ɗin sai ka danna send forward. Okay, bring forward kai zai taso sama. Idan to ka danna bai ba kawai ka sa bring to front, shi kuma koma da hotuna guda 100 ne a nan, kana danna bring to front ɗin nan shi kuma kawai zai taso gaba ne. Wannan ma 'yan design sun san shi saboda akwai shi sosai, ana amfani da shi a can. Sai muna da align kuma, shine idan kana da hoto fiye da ɗaya sai ka rike control ko ka rike shift, ka taba su kenan sai ka zo wannan align ɗin, shine ka seta su ta tsakiya ko ta gefe. Bari ne control Z, shine mai undo abin da muka yi kenan. In ka zo align ɗin zaka yi align ɗin su ta sama ya zama tsayin su sun zo iri ɗaya, ko yanda suke ta sama sun jeru, ko kuma ta ƙasa shine align bottom kenan, ko kuma ka yi shi ta tsakiya shine wannan. To duka zaka iya yin aligning, sannan zaka iya grouping, ka yi grouping ɗin su kenan. Yanzu duk in zaka matsar da ɗaya shi ma ya matsu kenan. To sannan kuma zaka iya zuwa kai ungrouping, kowanne yanzu ya dawo a matsayin kanshi. Zaka iya taɓa wannan shi ma wannan ɗin ka taɓa shi. To ina jin sannan kuma muna da crop, zaka iya cropping hoto. Misali yanzu kana so ka cire wannan katin auren guda biyu na ƙasa, sai kawai ka danna cropping, yanzu zai cire maka su, sai ka danna enter, yanzu ya dawo wannan katin auren kaɗai. Sannan kuma a cropping ɗin zaka iya cropping to shape, kila kana so ka sa shi a wannan ne ko ka sa shi a cikin circle. To yanzu ga circle ɗinka nan ya fito. Bari na danna shift sai na yi resizing ɗinsa haka. Bari mu je wannan pejin da muke yi dama a cikin shi ɗazu. Wannan kenan abin da ya shafa hoto. To da yake bari mu ƙara wannan cropping kenan. Sai kuma muna da rotating. Wannan rotating ne, yanzu in ka lura ga yanda hoton ne yake, to zaka iya rotating ɗin shi ya dawo 90 ko kuma ya dawo horizontal da kuma vertical. Bari mu dawo da shi 90 ɗin yanda yake a da. Yawa, to yanzu zaka iya flipping ɗin shi horizontal ya dawo yana kallon nan side ɗin, za kuma ka iya flipping ɗin shi ya dawo yana kallon ƙasa vertical kenan, sama ya koma ƙasa ko ƙasa ya koma sama. Za kuma ka iya changing picture. Yanzu misali ka sa wannan hoton to kuma ba shi kake so ba, sai ka zo ka danna change picture, sai ce maka baka online, sai ka danna wannan work offline ɗin nan. To sai kawo ka inda kake so ka zaɓa hotunan kan nan, sai ka zaɓa design ɗin da kake so a nan, sai ka danna insert ɗin nan. Shi da amfanin wannan shine ba sai ka koma daga farko ka ƙara danna wannan wrap text ɗin nan ba, ka ƙara resizing. To yanda ka sa setting ɗin wannan na farkon haka abin zai yi. Sai color, shi ma za ka iya caccanza color ɗin design ɗin, sai ka zaɓa duka wa'inda kake so sai ka saka a wannan hoton da ka shigo da shi cikin wannan Microsoft Word ɗin. Sai kuma muna da wannan artistic effect ɗin nan, za ka iya sa hoton ya blur a daina gani sosai, ko ka sa wannan ko ka sa wannan. To wannan kenan. Bari mu je misali na gaba. A wannan paragraph ɗin a ƙarƙashin insert sai muna da wannan online pictures ne, za ka iya saka picture daga online. Sai shapes, muna da shapes inda misali kana cikin rubutu a Microsoft Word sai kana ƙoƙarin kana so za ka zana wani layi, to za ka danna insert shape ɗin nan sai ka taɓa, zai fitar ma. To amma maimakon kawai ka taɓa ka sake ɗin, da ka zo insert ka zo shapes ka taɓa wannan ɗin, kana taɓawa kar ka sake sai ka za ka iya riƙe control ko shift sai ya miƙar maka da rubutunka da layinka kenan sai ka sake. To wannan layin za ka iya mai editing a nan, za ka iya ba ma layinka colors ka zaɓa da kuma girma za ka iya mai, amma kuma ga wurin ya ƙara girman nan shape outline za ka iya zaɓen kalan da kake so ka ba ma layin da ka zana. Sannan kuma a ƙarƙashin shape outline ɗin muna da weight, za ka iya zaɓen kaurin shi ka ba shi. Sannan kuma a ƙarƙashin shi muna da dashes, za ka iya zaɓen yaya kake so ya zama, sai ka ɗauka wanda kake so kawai misali.
sannan kuma sannan muna da arrow, ya kake so ƙarshen ya kasance, duka za ka iya zaɓa haka. Idan ka zo nan ɗin to duk sai ka yi wannan abubuwan. Bari in cire shi ya dawo wannan. To sai kuma muna da effect shi ma kamar yadda muka yi a wancan, za ka iya sa shi ya glow ko soft edges, sai ka zaɓa duka wanda kake so. Ga su nan ɗin su ma reflection, za ka iya zaɓa duka a wannan kenan. To sai kuma in muna da a ƙarƙashin shi ma ɗin yana da irin su wannan wrap text position ɗin da waye, duka akwai su a ƙarƙashin format ɗin. A ƙarƙashin format ɗin ma za ka iya zuwa nan ka sake zaɓen wanda kake so. Misali zan je na gaba ne, za ka iya taɓa wannan, wanda shi kuma wannan zai baka daman zane-zane ne haka a cikin Microsoft Word ɗinka. Shi ma ɗin za ka iya ƙara mishi girma, misali ya dawo 2 ɗin nan, za ka iya canza mai kala ya dawo baƙi duka, ko ka sa mishi weight ɗin ko dashes ɗin nan duka za ka iya yi. Sannan za ka iya zuwa nan wajen ka zana box haka. Idan ka zana box ɗin zai zo da color a ciki, to sai ka zo wannan na farkon nan shape fill, za ka iya zaɓen no fill, babu kenan, ko kuma ka zaɓa wani color kake so ka ba mu wannan fill ɗin haka. Amma yawanci ni nakan yi amfani da no fill idan inda ya kama kenan. Akwai inda kuma zan yi amfani da fill ɗin. Sannan kuma za ka iya zuwa ka zaɓa a nan ɗin shi ma ɗin sai ka ba shi weight, yaya kake son kaurin, sannan kuma yaya kake son wani color kake so weight shi outline ɗin ya kasance, zai iya zuwa nan wajen. To yanzu wannan kenan na shapes. Ga shapes ɗin nan kala-kala, za ka iya zuwa ka zanna duk wanda kake so a nan sai ka yi amfani da shi. Bayan shape muna da kuma smart art, wanda zan deleting wa'annan shapes ɗin da na saka, wannan ma zan yi deleting ɗin shi. Smart art ɗin nan shi kuma abubuwa ne da misali za ka yi, ƙila za ka ce misali mu ce halittu, akwai dabbobi, akwai mutane, akwai misali shuka ko tsirrai, ko misali mutane akwai maza, akwai mata, akwai yara, akwai ƙanana, haka ɗin nan. To sai ka zo wannan smart art ɗin nan sai ka zaɓa wanda kake so a nan, sai baka wannan, sai ka rubuta text ɗinka. Wannan text ɗin da za ka rubuta shine na nan, sai wa'innan kuma shine na cikin nan, za ka ga yana baka duka, sai ka danna ka rubuta. Misali idan na ce a wannan gurin in ce halitta, sai in zo nan in ce misali mutane, sai shi kuma wannan sai ka ce misali aljanu, misali kenan. To sai na ƙasan nan ma ka zo ka ƙara rubuta me kake so ka rubuta. So kun ga yanzu gashi muna da halitta anan, muna da mutane, muna da aljanu. Anan za ka iya saka hoto a nan ɗin, misali ka saka ƙila hoton halitta ɗin ko hoton wani abu haka, ƙila zai iya zama logo ma na wani abun. Sannan shi ma kanshi wannan abun za ka iya mai editing. Idan ka zo format za ka iya mai wa'innan editing ɗin da muke. Sannan za ka zo design, shi ma ga wa'innan settings ɗin da ke da shi, duka za ka iya zaɓa sai ya baka wanda kake so, sai ka yi amfani da shi duka a nan wajen. Wannan abu ne da za ka yi, ba sai na yi bakar bidiyoyin shi ta yin tsayi. Za ka iya zaɓa duk wa'innan abubuwa ne da ka karanta za ka gane. Ga sauran shapes ɗin nan na smart art ɗin, sai ka zaɓa wanda kake so ka yi amfani da shi. Wannan kenan. Muna da kuma chat. Wannan shine nake cewa za mu yi shi ɗazu, wanda ƙila kana aikin noma ne, sai ka danna OK. Kana aikin noma ne, kana noman masara ko shinkafa ko dawa duka, to sai ka gani da kai noman misali wanne aka fi siya ko wanne ka fi samun riba ko wani abu bayan ka je sayarwa. To sai ka rubuta misali a nan ka ce gero, sai ka zo na ƙasan nan ka ce dawa. Kari a nan ka ce dawa, wannan ka ce masara, wannan ka ce wake. To sai ka wannan ka ce misali shuka, wannan ka ce girbi ne ake musu ko sunan su ya bambanta. Wannan ka ce misali farashi ƙila. To sai ka gani ƙila ka sassaka musu nambobi a nan. To sai ka gani a cikin nan, wannan Excel ne, Microsoft Excel ne, amma chat ɗin na Word ne, amma Microsoft Excel ne. Ga logon shi nan kana gani, shine mai green. Za mu yi shi bayan mun gama karatun Microsoft Word duka insha Allah. Yanzu ga geronka, ga dawanka, ga masara, ga wake. A wannan wajen za ga masara, wanne ne mai blue ɗin? Yawa, to ga su nan a nan
shuka shine mai blue, girbi shine mai wannan orange din, sai ash din nan kuma shine masara. A wannan wajen gero yafi, ba gero ne shi anan shine shuka ko yafi anan kuma girbi ne yafi, anan kuma farashi. Anan ma still shuka din ne yafi. To sai shi kuma a wake shi kuma farashi. Wannan shine ake ce ma chart Microsoft Excel kenan, wanda zaka yi zai shigo da kai Microsoft Word sai ka amfani da shi. Wanda shi ma din yana da wannan wrap text din nan, kuma yana da wasu settings anan wanda zaka iya zaben wani kalan settings kake so, ya kake so chart ɗinka ya kasance, sai ka zaba duka kai amfani da shi. Shi ma din zaka iya mai changing colors din wanne kake so a maimakon wa'incan colors din da ya baka a baya. Sannan kuma zaka iya canjin layout din, ya kake so layout din ya kasance. Sannan kuma akwai ya kai adding element, kuma zaka yi adding above ko wannan ka ƙara yawan wayannan abubuwan. Sai kuma select data, edit data, shi ma duka zaka iya save to ma da wannan abin sai kai wannan editing din. To sai kuma muna screenshot. Shi kuma wannan screenshot din idan ka bude wani waje ne, misali sai ka sa screen clipping, kila kana cikin aiki kana son ya ma screenshoting wani waje, to zai baka wannan gurin sai kawai ka zo inda kake so kai screenshot din sai ka danna shi kawai ka zaba daidai wajen. Gashi nan Word 2016 zai maka inserting abin nan. Zaka iya ka ƙara girman shi, za kuma ka iya ka rage shi, zaka iya ka ƙara resizing duka kenan. Sai hyperlink, bari na ƙara to yanzu bari na goge wannan, delete wannan, kuma bari na ƙara ma paragraph din girma. Shi hyperlink ana sa shi ne, na ta mantawa ban danna save ba, ku rinka danna save saboda kar ku rasa aikin. Idan yanzu ka zo kan save din nan ko ka zo kan word din nan sai ka zo ka sa hyperlink, to abin da kake yi shine kana cewa ya sa mu wannan kalmar link ta yanda idan aka danna shi zai kai ka wani waje. Yanzu a nan wajen yana tambayan ka me kake so, existing file ko web page. Zaka yi danna web address ka sa www.y ka sa sunan website din, to da ka zo ka danna word din nan zai kai ka wannan website din. Ko kuma place in this document, zai iya kai ka wani wuri a cikin file ɗinka, amma kuma akwai place in this document sai ka ce top of the document sai ka danna OK. To yanzu za ku ga yayi blue da layi. Idan ka zo nan ka rike control ka danna, to zai dawo da kai page na farko. To shine hyperlink kenan, wato kana sa ma kalma wani highlighting ko link ne wanda zai kai ka wani wuri a cikin document ko a computer ka ko a website. To sai kuma muna da header, footer, page number, wanda su kuma mun sha yawan ganin su dama. Shi header shine kaga an yi littafi ko wani abu amma akwai rubutun da duk page sai ka gan shi. Misali idan ka ga wannan, sai misali ka rubuta ka ce mawallafi, sai ka sa sunanka, misali ka ce Abdulsalam. To sai ka dawo, to duk pejin da ka je yanzu zaka ga wannan abun, kana zuwa wannan pejin mawallafi zaka gan shi. Duk inda ka je ko komawa farko kai zaka ga gashi nan mawallafi din nan. To wannan kenan na abin da ya shafi hyperlink. Ba hyperlink ba, abin da ya shafi header kenan. Akwai settings da zaka iya yi shi ma din, edit header, zaka iya tabawa misali ka ƙara mai girma ko kuma ka dawo da shi tsakiya. Sai ka zo home tab sai ka dawo da shi wannan ya zama yana tsakiya, sai ka canza mishi font, ka zaba font ɗin da kake so. To sai ka yi double clicking a gefe, in kana so kuma ya ƙara double clicking sai ka editing, za kuma ka iya danna wannan shikenan. To sannan shi kuma yanda ka ga header ɗin nan a sama, sannan muna da kuma footer, shi kuma shine na ƙasa. Shi kuma footer shine na ƙasa, misali sai ka rubuta shi kuma ka ce misali kawai, misali bari na sa wannan thanks ɗin. Shi ma ɗin sai kai selecting ka ƙara mishi girma, sai kai selecting font ɗin da kake so, sai kuma ka sa shi ta tsakiya home, ka sa shi a nan. Shi ma wannan kenan. Duk da yana da bambanci da page number. Shi wannan kowane page za ka gan shi. Idan yanzu ka zo insert ka zo page number, shi kuma shine ka sa ma pejin ka, rubutun ka sa mishi numbers. Yanzu gashi nan ya fara daga wannan, kuma wurin sa number kala ne. Idan ka dawo insert ka zo page number, akwai insert bottom, akwai insert top of page.
top of page din nan shine numbers din za su rinka zuwa a saman page ka kamar yadda ne a wannan. Sannan kuma za ka iya zuwa ka saka nambobin a bottom of page kamar yanzu kenan, sai zama yanzu gashi nan a wannan. Ban cire na saman can ba, bari mu koma mu cire insert page, top of page, sai mu zo mu saka okay, remove page numbers. Yanzu ya cire gaba ɗaya kenan, sai ka dawo page number sai ka saka na bottom din. Akwai su kala kala, za ka iya zaben duka wanda kake so na bottom din. Yauwa sai ka yi scrolling, za ka iya zaben wanda kake so. Ga wannan page 6 kenan, ko kuma ka ƙara zuwa ka ƙara zaben wani bottom of page, sai ka zaɓe su. Misali wannan kenan, gashi nan. Wannan kenan na abin da ya shafi page number. Sai kuma muna da text box, shine kai zana wani, kai rubutu a cikin box bayan rubutun da kake da shi. Zaka iya, shi ma din yana da wannan wrapping din, sai ka yi amfani da shi. Zaka iya cirewa ka yi rubutu, ka ce misali ka ce ka yi rubutu haka misali, to sai kai zaka iya ka rage wannan, da kuma ka iya kai control A, kai selecting komai ka ƙara ma rubutun ka girma shi ma din. Sannan yana da format a nan, shi ma zaka iya zuwa ka yi aligning text din middle ko bottom. Sannan kuma zaka iya zuwa ka yi text direction shi ma yanda kake so, kamar yadda muka wuce a bayan can. Sannan yana da wa'innan options na rotating da na waye. Zaka yi creating link, wancan da muka wuce. Edit shapes, zaka yi editing, zaka yi changing shape din shi wannan text box din. Sannan kuma zaka yi editing shape din point din kenan, zaka iya ka ƙara rage wannan ko kuma ka ƙara shi haka. Duka zaka iya ma wannan editing kenan. Abin da ya shafa text box kenan. Wannan bari na goge shi. Sai word art, shi kuma word art din nan editing ne da zai baka na rubutunka gaba ɗaya, amma wannan sun yi yawa, bari in zaɓa ƙwaya ɗaya kawai. Misali wannan U ɗin, sai ka zo insert, sai ka danna wannan word art ɗin, shi kuma zai ɗan ƙayata maka rubutun ne, gashi nan sai ka zaɓa wanda kake so a can. To sai kuma wannan, shi kuma muna da a ƙarƙashin insert ɗin, sai muna da kuma okay, ba text box, drop cap, wanda kukan yawan ganin shi a jarida. Sai an yi rubutu, sai a ɗauka kalma ta farko, sai a yi mata girma, ta yi girma haka. To kuma a drop cap ɗin kana da options, za ka iya sa shi a nan ko a wannan ko nan ma. To idan ka sa a nan ɗin, za ka iya cewa lines to drop, layuka nawa kake so, za ka iya mai da shi 4, sai ka danna OK, zai je har layi na 4. Za kuma ka iya danna drop cap option, sai ka dawo da shi har layi guda 2 kaɗai. Duka wanda kake so za ka iya yi. Sai kuma muna da, za ka yi adding date and time. Sai muna da equation da symbol. Idan ka zo kai selecting wannan, okay, duk da wannan bai na buƙatan wancan, bar kawai ne enter a nan, mu je sabon layi paragraph. Wannan idan kana ma wata makaranta typing, sai zama abin da za ka yi amfani da shi na dealing da irin equations ɗin nan, abin da ya shafi mathematics ko physics misali ko chemistry. Sai ka zo ka zaɓa equation ɗin da suka baka a nan, sai ka zo nan ka inserting values ɗin da suka baka, sai ka ci gaba da rubutun. Sannan equations ɗin ba shi kaɗai ba ne, akwai wasu. Idan ka zo wajen insert ɗin, ka zo equation, za ka iya danna wannan insert new equation, sai ka zaɓa. Za ka iya zaɓan more equations from office, ga su nan da yawa, sai ka zaɓa wanne ne. Ga wannan na power, first law of exponents, ga su nan fraction, ga limit, ga exponents, duka sai ka zaɓa wanda makarantar take buƙatan a yi, sai ka saka. Sai kuma muna da symbol, wanda a nan ne ake amfani da shi wajen yin rubutun Hausa a boko a Microsoft Word. Akwai kalmomi na Hausan da babu su a keyboard ɗinka, kamar misali ɗa da ɓa, da kuma harufan nan masu ƙari kamar ƙa ɗin. Akwai capital letters su, akwai small letters su. To idan ka zo wannan insert symbol, sannan Microsoft Word ɗinka by default bai da kuɗin Najeriya, naira ɗin nan, sai ka zo more symbol ɗin nan, sai ka nemo shi, sai ka saka.
idan ka zo za ka danna ka bar wannan ɗinka a normal ɗin nan, ko za ka yi caccanza su ka zaɓa kowanne, to sai ka rinka yin ƙasa a nan, za ka rinka ganin settings, za ka rinka ganin wasu order kalmomi sai ka taɓe shi. Yanzu muna da wannan ɗin nan, wannan ɗa ce amma kuma mai capital letter kenan, sai ka danna insert, za ku ga gata nan ta fito a gefen nan. To yanzu kana da ɗa kenan capital letter, sai ka ƙara yin ƙasa ka nemo ɓa, wannan duk ba su bane, sai mai ƙasa kawai. Idan kai ƙasa za ka gan su, ka rinka yin ƙasa kawai a hankali a hankali kana nemo su. To yanzu kun ga ɗa ɗin da muke da ita ta small letter ɗin wannan D, sai ka danna insert, ga ɓa ɗin mu a nan sai ka ƙara danna insert. Idan ka je ƙasa za ka ga ƙa a ƙasa shi ma, sannan za ka ga capital letter na ɓa ɗin ita ma ɗin sai ka ɗauke ta. Sannan a can ƙasa akwai su kala kala, sai kawai ka dudduba, sai ka danna insert ɗin, sai ka danna close. In dai har ka yi wannan, to duk sanda ka dawo symbol ba sai ka koma wannan more symbol ɗin ba, za ka gan su kawai a nan, sai dai kawai kai ta daddannawa. Yanzu a maimakon da na goge wannan, a maimakon in ce 1000 misali 1000, kun ga abu ko wannan daya ne, D ne daya, to maimakon ka rubuta wannan sai kawai ka rubuta 1000. In ka zo daidai wurin ɗayan, bari na ƙara musu girma. In ka zo wajen ɗayan sai kawai ka zo wannan symbol ɗinka sai ka danna wannan ɗaya kenan. In kuma small letter ne, shi ma ɗin ka zo symbol ɗinka sai ka danna wannan small letter ɗaya ɗin. Wannan kenan, da haka ne ake typing da Hausa. Bayan kawai zai zama suna nan ne, duk inda ka zo kana typing ɗinka da Hausa, duk inda ka zo kana buƙatan harufa masu ƙari ɗin nan, sai dai kawai ka zo wannan symbol ɗin sai ka zaɓa, za ka danna more symbol sai ka zaɓa wanda kake so, dukansu ga suna a nan wajen. Ina jin insha Allah wannan naga bidiyon yayi tsayi, za mu tsaya a nan abin da ya shafi insert kenan. Daga gaba sai mu tashi a design, sai kuma mu zo layout, wanda design ɗin bai da yawa da layout ɗin ma, wasu ma mun yi su. Ina jin zan haɗa su guda biyu kawai sai mu yi su, sai mu reference da mailings su ma ɗin ƙilan haɗa su, ko review da view, duka wayannan ba su da yawa. Dama aikin yana daga home tab zuwa layout ne, ko daga file zuwa layout. Sauran kawai wasu advanced abin da ya shafi Microsoft Word ne, wannan kuma muna yi ne na basic abin da ya shafi Microsoft Word. Na ƙara emphasizing abin da ya shafi typing master nan a dage a yi saboda a ƙware wajen yin typing sosai. Sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.